Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode. An haifi Ambassador Yusuf Maitama Sule ɗan masanin Kano a ranar 1 ga watan Oktoba na shekara ta 1929 a unguwar Yola a cikin birnin Kano. Kamar yadda al'adar ƙasar Hausa ta tanada, Maitama Sule ya fara neman iliminsa ne da karatun addini a gida, kuma tun yana yaro ya nuna ƙwazo da hazaƙa wajen neman ilimi. A watan Janairu na shekara ta 1937 aka sanya Yusuf Maitama Sule a makarantar elementary ta Shahuci a birnin Kano. Saboda ƙwazonsa bai kai shekarun da ake kammala karatun elementary ba, aka sa Maitama Sule ya yi jarabawar tafiya makarantar middle. Marigayi Ambassador Yusuf Maitama Sule ya samu shiga makarantar middle ta Kano a shekara ta 1940. A shekara ta 1943 kuma Yusuf Maitama Sule na ɗan shekara 13 ya samu shiga kwalejin Kaduna. Ya kammala karatunsa a kwalejin Kaduna a shekara ta 1948. Ko da ya kammala karatu, Maitama Sule ya fara koyarwa a makarantar middle ta Kano. A shekara ta 1954 aka zaɓi Maitama Sule a matsayin ɗan majalisar wakilai ta tarayya. A lokacin da yake wannan majalisa, ya riƙe muƙamin mai tsawatawa a majalisa na tsawon shekara 2. Daga shekara ta 1955 zuwa shekara ta 1965, Maitama Sule bayan kasancewarsa ɗan majalisa ya kuma riƙe muƙamin ministan ma'adinai da wutar lantarki na ƙasa. An sake zaben Maitama Sule a matsayin ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Kano daga shekara ta 1959 zuwa shekara ta 1966. Bayan juyin mulki na biyu a Najeriya a shekara ta 1966, gwamnatin Janar Yakubu Gowon ta kirkiro jihohi a Najeriya. An kirkiro jihar Kano daga Najeriya ta Arewa. A wannan lokaci, an naɗa Ambassador Yusuf Maitama Sule a matsayin kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano daga shekara ta 1967 zuwa 1972. An sauyawa Maitama Sule wurin aiki a matsayinsa na kwamishina zuwa ma'aikatar yaɗa labarai da al'adun gargajiya ta jihar Kano daga shekara ta 1972 zuwa 1975. A shekara ta 1975 an naɗa Maitama Sule a matsayin babban kwamishinan hukumar sauraron koke-koken jama'a na ƙasa baki ɗaya. A shekara ta 1978, gwamnatin Janar Olusegun Obasanjo ta ɗaga takunkumin harkokin siyasa a Najeriya. Marigayi Yusuf Maitama Sule ya shiga jam'iyyar NPM da niyyar tsayawa takarar shugaban ƙasa, amma daga bisani ya janye wa Alhaji Shehu Shagari. Bayan zaben shekara ta 1979, jam'iyyarsa ta NPM ta kafa gwamnati. Marigayi Alhaji Shehu Shagari kuma ya zama shugaban ƙasa. Sai ya naɗa Alhaji Yusuf Maitama Sule a matsayin wakilin Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Nigeria's Permanent Representative at the United Nations. A shekara ta 1983, Alhaji Shehu Shagari na jam'iyyar NPM ya sake cin zaɓe a karo na biyu. A wannan shekara ce kuma ya naɗa Ambassador Yusuf Maitama Sule a matsayin ministan ma'aikatar gyaran hali da ɗa'a na Najeriya. Wannan shine mukamin Ambassador Yusuf Maitama Sule na ƙarshe da ya riƙe a gwamnati. Ambassador Yusuf Maitama Sule ɗan masanin Kano mutum ne da Allah ya yi wa baiwar hikima ta magana tare da dabarun jawo hankali don an karar da al'umma. Ɗan masanin na Kano ya ba da gagarumar gudunmawa a matsayinsa na wakilin Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya wajen gwagwarmayar neman 'yanci na ƙasashen kudancin Afirka. A dalilin haka ne ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta naɗa shi a matsayin shugaban kwamiti da yake yaƙi da wariyar launin fata. Alhaji Yusuf Maitama Sule mutum ne da Allah ya yi wa ilimi da kuma barkwanci. A duk inda ya tsinkayi kansa, mutane kan saurare shi saboda basira da Allah ya yi masa na sarrafa harshe, walau da Hausa ko da Turanci ko kuma da Larabci. Allah kuma ya yi masa kyama da tsantseni na dukiyar da bata halasta a gare shi ba. A shekara ta 1966 ne
sojoji suka yi juyin mulki na farko a Najeriya. A wannan lokaci yana rike da mukamin ministan man fetur na Najeriya, amma bai mallaki kuɗin tikitin jirgi sama da zai sako iyalinsa daga Lagos su taho zuwa Kano ba, sai da ya yi rance. Marigayi ɗan masanin Kano mutum ne da ya yi suna ba ma a Najeriya kawai ba, har ma da ƙasashen Afirka da kuma ƙungiyoyi na duniya saboda matsayinsa kan kishin ƙasarsa da kuma baƙar fatan duniya baki ɗaya. Ambassador Yusuf Maitamasule ya rasu a watan Yuli na shekara ta 2017, ya bar matan aure da 'ya'ya 10. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa da rahama. Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.